da Gabon ba kaman kalma da na faɗa na zancen kawalinta. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Bayan rikita turka da kai komo da satuka sakazi. Hajiya Hadiza Gabon ta maka Awwal Isa West kara a ofishin 'yan sanda, inda jami'an 'yan sanda suka kama Awwal Isa West. Awwal Isa West bai yi wata ba ya yi ta 'yan gari, inda ya bawa Hadiza Gabon da masoyanta da 'yan uwanta haƙuri bisa kalaman da ya yi a kanta, inda yake cewa wannan kalamai ya yi su ne bisa cikin kuskure da ɓacin rai. Ga dai abin da Awwal Isa West ke cewa. Salamu alaikum, sunana Awwal Isa West. Duk abubuwan da na faɗa kan Hadiza Gabon ba kaman kalma da na faɗa na zancen kawalinta, wallahi duban san wannan magana ba, ɓacin rai shi ya kawo haka, amma ina ba iyayenta haƙuri da 'yan uwanta da masoyanta. Na yi ba daidai ba, na mata kuskure, na yi kuskure, zuciya ne, halin zuciya ce, amma dan Allah da Annabi ta yi haƙuri. Na gode. Yana